Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai magana Suleiman Abdullahi Maina, alfa na Menas Palo. Ina farin cikin gabatar muku da mai girma Musab Sani, CEO na AUA Technology. Sannan mawallafin wannan littafin na Monetize Your Degree. So kun ga a cikin team ɗinmu dama na Menas Podcast, mun sanar da ku cewa insha Allah is young and relentless. Akwai mutane wanda za a dinga kira muku su wanda za su dinga wayar da kan samari akan dukkan abubuwan da suke tafiya na zamani, more especially a wannan era din ta technology. Saboda haka yanzu Mike zai koma hannun mai gidana Ogasa Samun. You have the mic. To salamu alaikum. Na ji daɗin wannan gayyata da aka mun kuma